da aka so aka yi wannan yafiyar mutane da yawa sun yi kuka cikin gida da waje, social media ne a zahiri ne, musamman abin da ya fi jan hankali a arewa shine maganar Maryam Sanda. To sai kuma aka zo aka ce wasu daga cikin yafiyar nan da aka yi an janye, gaskiya ne? Kama daga kan lauyoyi, kan wanda za su ba da shaida har kan su kotun ana samun matsala. Yanzu idan aka ɗauka cases irin na zaɓe, za ka ga yadda ake yin shi a gurguje haka har a gama shi. Sai an yi primary election, wani gwamna ya yi primary election da abokin hamayyansa, abokin hamayyan bai ji daɗi ba sai ya kai shi kotu. Doka ta ce daga ran da aka shigar da ƙaran kotu a tabbatar da cewa an gama wannan shari'an tsakanin wata 6 daga ran da aka shigar da ƙarar zaɓe da shigarwar da ya garfunci wata 6 yawa daga ran da aka shigar har ran da alkali zai rubuta judgment din shi, ana so a yi shi a wata 6. Akwai Administration of Criminal Justice Act, doka ne wanda yake lura da harkan shari'o'i na criminal cases. Shi ma ya yi magana akan criminal cases ga yadda za a yi shi. Manyan laifuka shi ma ana so a yi shi a cikin lokaci. In fact a cikin dokan akwai wurin da ake magana cewa da zaran da aka fara hearing ana so ma daga shari'a kar ya wuce 3 a gefen wanda ake tukuma, 3 a gefen wanda yake kare kanshi. So za ka ga da ake yin case din a cikin gaggawa a tabbatar da cewa hakan ta samu. To me yasa sauran shari'u ba za musu haka ba?